shi kadai ne duk duniya wanda muke tsoro sai Allah shi kadai ne yake yi Allah magiya a Allah muke tsoro amma wani ya mana barazana ya kauda mu kan wannan aqida wallahi ba zai yi wa insha Allah ba zai yi ba kuma mun yi koyi mun fafe mun kinkishe kace kace ga suna alhamdulillah mun gode ma Allah mun bar baya kuma mun bar alheri ba mu bar yan daba ba ba mu bar yan sara suka ba ba mu bar yan wuyuyi ba ba mu bar yan kwaya ba ba mu bar yan kodurin ba alaran momi ne ga sunan zur ga malamai mun gode ma Allah duk abin da Allah yake dan adam ya mana takeice kenan tsokaci akan mun gode ma Allah idan ba za ka girmama manzon wannan abin da ya faru darasi ne aya ne ga ne hankali Allah mun gode maka godiyar da ba ta da iyaka yadda kuka taru a nan ranar juma'a ku saurara ku ji akwai manya-manyan malamai da su taru a nan wallahi saboda ban san adadin su ba sai dai nan an bata muku waɗansu kaɗan ne kawai daga cikinsu akwai Sheikh Adam Abdallah dodon yan bid'a akwai Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata akwai Sheikh Al-Qasim duk suna kai wala suna ta zuwa da sunan juma'a ku zo ku sha karatu na tauhidi Bauchi ta zama santa na tauhidi Bauchi ta zama markazu sunna ku gode ma Allah Bauchi garin Yakubu qul alhamdulillah وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون Allah mun gode maka duk wanda yake da alola ya zauna inda yake da mai isha'i wanda kuma bai da alola ya je alola mun gode malam kaki su yadda ku lafiya